a shek ya ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tunkari matsalar ta'assubanci da ɓangaranci. Wace illa da cikas ta'assubanci ya haifar wa musulunci tsawon tarihi? Wace illa da fitina ƙabilanci zai iya haifarwa a arewacin Najeriya saboda wasu ƙungiyoyi na wasu ƙabilu da ake ta ƙoƙarin ƙirƙira waɗanda su ba ruwansu da addini sai ƙabilanci? Ruwa jiki da jini rana da wata hasken Allah ba sa rasuwa, wasu Fulani ba rabuwa. Jama'a assalamu alaikum, barkan ku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na mu tattauna, wanda yake gudana a ƙarƙashin wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Fulani TV show. Shiri ne wanda zai rika gayyato muku masana, malamai ƙwararru a fannoni daban-daban domin tattaunawa da su don samun mafita, haɗa kan al'umma, wayar da kan jama'a domin mu gudu tare mu tsira tare. A tare da ku ni ne Haruna Garba Funtuwa, kuma ina tare da babban baƙonmu wanda ba da jimawa ba zan gabatar muku da shi. Assalamu alaikum. Amma kafin nan a ɗan saurare mu. Allahu ya so hanta da jini Hausa Fulani ba rabuwa. Allahu ya so hanta da jini Hausa Fulani ba rabuwa. Barkanmu da dawowa. Tare da ni ga baƙonmu wanda zai gabatar da kanshi insha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, ta ɓangaren sunana Muhammad Rabi'u Abdullahi, wanda jama'a sun fi sani na da cewa almisiri. Yawa, sannan kuma liman ne daga cikin limamai na manyan masallatanmu da muke da su ɗaya a Gwagwalada a Kwantagora Estate. Wannan kenan insha Allah. Malam barka da zuwa. Yawa, barka mu. To, Malam, ya ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tinkari matsalar ta'assubanci da ɓangaranci? To, alhamdulillahi wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wannan tambaya ce mai matukar kyau, la'akari da lokaci da kuma hali da ake ciki, kuma kasantuwar dukkanin wani musulmi yakan ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin madubin dubawa a gare shi, ta yadda zai ga yaya gudanar da rayuwarsa, sannan kuma yaya almajiransa su masu kai, sannan mu da muka biyo baya mu ma me za mu iya ɗorawa daga inda suka tsaya. Alal haƙiƙa mas'ala ta ta'assubanci da ƙabilanci, in ka ɗauki waɗannan kalmomi ta ɓangare biyu za ka same su kalmomi ne na larabci. Kalmar ƙabilanci kalma ce da ta samo asali daga ƙabila. Ƙabila kuma ɗaya ne daga cikin sunaye na larabawa na zamantakewarsu da rabe-rabensu. Za ka samu suna da tsari kamar haka, suna da ash'ib, suna da ƙabila, sannan haka zalika bayan ƙabila suna da alfahiz, suna da albatan, sannan kuma suna da alfasila, sannan suna da ma wannan na ƙarshe wanda shine wanda jama'a suka fi saninsa da al'ilmaliya. Wannan su ne dai matakai guda 6 da suke da su. To wayannan matakai guda 6 daga nan ne aka fitar da kalmar ƙabila. Ƙabila kuma ana nufin dukkanin wata al'umma wacce take da yare mai zaman kansa. Zai zamto da wannan yaren take magana, da wannan yaren take isar da sakonni a cikin jama'a. To in ka zo ka kalli ta'assubanci, shi ma daga ta'assib ne, wanda ita wannan kalma tana da ma'anoni kamar guda 3, amma ba ma'anonin muke nema a nan ba. Abinda kawai yake mafi muhimmanci shine magana game da ma'anarta ta fuskar da mu muke kallo, wato ta ɓangaren illoli. In aka ce ta'assib, wato shine mutum ya rika kokarin kare bangaren dangantakarsa, bangaren mahaifinsa, bangaren yan uwansa, ya rika jin cewa su ne nasa, saura kuma ba nasa bane. Kaga kabilanci, kabila mu dukkanin mu kabilu ne, amma kuma a take sai aka hana mu yin kabilanci. Dukkanin mu muna da tsari na gidaddajin mu, kowa ya san gidansu, amma kuma sai shari'a ta hana mutum ya rika alfahari da ire-iren waɗannan ababa. Saboda idan mutum ya yi alfahari da kabilanci, kabilarsa ko jama'arsa, to ai ba shi ya zaɓa ba, Allah ta'ala shi ya sanya shi cikin al'umma. Sanda aka sanya shi cikin kabila kaza ba aikinsa bane, sanda ya tashi cikin kabilar ba aikinsa bane.
Allah ta'ala ya tsara a haka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka rawar gani sosai wajen magance wannan matsalar. Mafi girman abin da ya samu alaihi salatu wassalam sanda da'awarsa ta bayyana shine kokarin dakile matsalar kabilanci, sai ya watsar da dukkanin kabilu da ababen da suke bautawa. Zaka samu akwai masu bautar Hubal, akwai masu bautar Isaf da Na'ila da sauran gumaka duk da muka sani, irin su Zulhulta da sauransu. To amma dukkaninsu da yazo sai ce to Allah ɗaya za a bautawa. To kaga Allah nan shi kuma dukkanin halittun duka nasa ne. To tunda nasa ne kaga babu bambanci tsakanin wancan da wannan, dan dai an yi tarayya akan abu ɗaya. Sannan sai ya zamto jigon abin da ya rike al'ummar shine nuna musu cewa dukkaninsu daga Adam suke. Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Kaga wannan aya cikin suratul hujurat kai tsaye tana isar da sakon cewa ya ku mutane gaba daya. Kaga yadda bafulatani yake mutum, haka bahaushe yake mutum, haka banifi, haka bayarabi, dukkanin mu mutane ne. Sai Allah ya kira mu bai daya da kiran da ya haɗe mu duka, ba tare da la'akari da kabila ko yanki ba. Yace inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Mu muka halice ku daga mace da namiji, namiji da mace. Kaga zakar din shine annabi Adam, unsa kuma Hawwa'u. Ashe dukkanin mu in ka tattara mu zaka samu can dai muke komawa mu tike mu tsaya. Shi yasa wani yace annasu min jihati tamthili, sai ce anwa'u. Yace abuhumu Adamu wal ummu Hawwa'u. Yace su mutane ta bangaren matsayin su duk kusan ɗaya ne, domin baban su Adam ne, mahaifiyarsu kuma Hawwa'u. To kaga babu wata matsala a nan. To manzo da sallama ya amfani da wannan damar wajen kawar da kabilanci da nuna musu ga abin da ya kamata a ce an yi. Lokacin da ya shigo sanda da awarsa ta fara, ai zaka samu akwai mutanen da ba larabawa bane. Akwai irin su Bilal al-Habashi dan Habashin. Amma wannan bai hana shi da ya karbi musulunci a daga darajarsa ba. Yanzu ba a kallon kabilarsa, ba a kallon bangarensa. Ana kallon addininsa ne da irin aikinsa da gudunmawar da zai bayar. Haka in ka kalli irin Salmanul Farisi wanda daga baya shi ya zo, irin Suhaibur Rumi, kaga wannan dan Farisa wannan dan Rum. Amma wannan bai sa a ce to a mai da su baya saboda su wasu kabilu ne daban ba. Manzo Allah sallama sai ya hada su waje guda. Sannan a take in ka kalli yadda mutane suke gabatar da ibada. A sallah Annabi alayhi salatu wassalam ya ce fal ya ummukum aqra'ukum likitabillah. Wanda ya fi ku karatun Alqur'ani shine limamin. Kaga nan ba a kalli kabila ba, ba ce ba Quraishi ko ba Hashimi da sauransu ba. Sai aka ce wanda ya fi ku kaza. Ashe dan Adam yana samun ɗaukaka ne da aikinsa ba da nasabarsa ba. Kuma ma yan saboda Allah, yaushe ne mutum zai yi ƙoƙarin yin faɗa akan abin da ba shi ya samar wa kansa ba. Kaga ya akwai wauta a ciki. Domin ni da aka yi ni nan an yi ni a Najeriya, ba shawarta ta aka yi ba. Haka na ganni, to dan me zan yi rigima? Da aka yi ni cikin kabila kaza, dan me zan yi rigima? Allah ne ya bani, to sai in karba a haka, dan idan ya so da bai yi ni cikin wannan al'ummar ba. To haka ya kamata a ce an waiwaya. Sannan daga cikin hanyoyin da ya bi wajen dakile matsalar kabilanci, daga ciki bayan tsayuwarsu a sallah, haka sahun farko ba a cewa sai kabila kaza, duka duk wanda ya riga zuwa shi zai zauna a wajen. Haka in ka waiwaya ta bangaren abin da ya shafi auratayya, ba a cewa to kabila kaza sai dan kabilar ta dole. Ana kallon cancanta ne, duk wanda ya cancanta shikenan. Shi yasa ma yace idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yadda da mutuncinsa da addinin sa yazo muku auren masa da yau. To kaga ba a kalli bangaren kabilanci ba. Duk dai wannan dan jama'ar ta taru ta curu a waje guda, ta zamto al'umma ce, kamar yadda Allah ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida ana rabbukum fa'budu. Dan haka Allah shine ubangijin mu bai daya, babu bambanci. Imamul Baihaqi cikin Shu'abil Iman ɗinsa ya ambaci hadisi daga Jabir bin Abdullah. Jabiru yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkaninku daga Adam kuke, shi kuma Adam daga ƙasa aka yi shi. Yace babu fifiko tsakanin balarabe da ba'ajami, ko tsakanin farar fata da bakar fata. Yace sai da me? Sai da tsoron Allah. To kaga wannan jigo ne wajen yakar duk wani abu na kabilanci. Wani ya ce to ai mu ne kaza, ba a kalli kabilar ba, aikin mutum aka lura da shi da kuma nagartarsa. Sannan in zan kara maka wani abu a nan, shine za mu iya kallon yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yabawa yadda Qurayshawa suka rura wutar kabilanci kuma daga baya suka kashe ta. A iya tarihi
zai yi wahala ka samu wata kabila da tafi Qurayshawa ko tafi Larabawa kabilanci. Suna da wutar kabilanci sosai, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya takaita abin, ya kawar da hannayensu. Alal misali cikin suratu Ali Imran, Allah ta'ala yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku kar ku rarraba, sannan ku tuna da ni'imar da Allah ya muku iz kuntum a'da, lokacin kuna makiyan juna, kuna yaƙe wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. A wancan lokacin haka suka yi ta yi tun kafin zuwan musulunci. Ta yiwu akwai wani yaƙi da ake ce masa basus, harbul basus. Shi wannan harbul basus nan wata mata ce mai suna basus bintu munqiz. Ita ce wani mutum da ake ce masa Kulayb ya ga raƙuminta sai ya harbi raƙumin. Yana harbar raƙumin sai raƙumin ya mutu. Shi yana ɗan ƙabilar Taglib, ita kuma tana ɓangare daban. To da wannan abu ya faru, wannan mata ta shiga ta samu ɗan uwanta Jassas da sauransu. Ƙarshe in taƙaita maka da aka zo aka fara yaƙi tsakanin ƙabilun nan sai da aka yi shekara 40 ana ta yi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ambata musu ire-iren waɗannan ababen, ko kuma ya kawar da wannan abin, shi yasa Allah ce ku tuna ni'imar da Allah ya muku iz kuntum a'da fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. To kaga sai suka zama ƴan uwan juna, har ta kai mutumin Madina zai kalli mutumin Makka, kaga ba yankin su ɗaya ba, sai ce masa to garin fata ta kasuwa, kamar yadda Sa'ad yayi wa Abdurrahman dan Auf, yace garin fata ta kasuwa, zo mu je zan raba ta biyu, in baka rabi ne in dau rabi. Zo mu je, ina da mataye guda biyu kyawawa kwarai, zo ka duba su wacce kake so ka faɗa min, ni kuma sai in sake ta, idan ta yi idda shikenan sai ka aura. To wanda da ga yadda adawa ta yi zafi a tsakaninsu, yanzu kuma sai Allah ta'ala ya daidaita abin, sai suka zama kamar ba a yi ba. To wannan musulunci, annabi alaihi salatu wasalam ya yi amfani da damammaki daban-daban, ko bayan auratayya ko bayan wajen sallah, sannan ya yi amfani da jagorantarwa. Sai a kalli wani ƙarami ne sai a ba shi jagoranci, ko watakila ma al'ummarsa ba ta da ƙarfin faɗa a ji, amma sai a jagorantar da shi. Akwai wata ƙabila da muke ce mata Bahila, ƙabilar Bahila. Ita wannan ƙabila a dangogin ƙabilu na Larabawa ita ce mafi rauni. Duk cikin ƙabilun Larabawa aka ce ba wacce take ƙasa sama da ƙabilar Bahila. Shine ma har wani yake cewa wai idza qulta lil kalbi ya bahili awal kalbu min shu'mi dhaka nasab. Wai ko kare ka zo ka ce masa kai kare kai dan kabilar Bahila ne, wai zai yi ta haushi ha wai saboda da ka danganta shi da kabilar da take mara kima mara daraja. To haka suke kallon kabilar, su ma yan kabilar ba su da katabis, amma lokacin da musulunci ya zo, annabi alaihi salatu wassalam sai ya jawo su. Cikinsa akwai wani mutum da ake ce masa Sudai ibn Ajlan, an fi saninsa da Abu Umama al-Bahili. Kaga Bahili dan kabilar kenan. Sai gashi da ya zo ya samu musulunci ya tsayu, sai gashi ana lissafa shi cikin yan gabade cikin sahabbai. Utayba ibn Muslim ɗaya ne daga cikin mayaka wanda suka shigar da musulunci wurare daban-daban. Tarihi ya nuna mana sai da ya kai musulunci har yankin China. Ya samu shugaban ƙasar China cewa ku musulunta, suka ce a'a. Ku ba da jizya, suka ce a'a. To za a yi yaƙi, suka ce a'a. Da suka yi nazari sai suka ce to mun ji za mu ba da jizya, ba za mu musuluntan ba, ba kuma za a yi yaƙin ba. Kaga su wannan masu dabara ne. Amma za mu rika ba ku jizyan, tunda wani kuɗi kuke so, to za mu rika ba ku a zauna lafiya. To sai da China ta kwashi tsawon shekaru tana ba wa gwamnatin musulunci wannan jizya, kafin kuma rauni ya zo ya shiga, wannan abin ya kau. To kaga shi ma jagoran wannan tafiyar Utayba bin Muslim al-Bahili, kaji shi ma dan Bahila. To ashe kaga in har wannan kabilar da take ƙasa musulunci ya dago ta, ta yi girma, ta samu ɗaukaka ba tare da kallon kabila kaza dan waje kaza da dan waje kaza ba, to wannan na nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kabilanci yazo yaɗawa ba, addinin yazo tabbatarwa. Dan haka muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu dace iya mana. To Allah saka alheri. Akan makalla, wace illa da cikas ta asubanci ya haifar ma musulunci tsawon tarihi? Lalle akwai illoli da yawa. Ai tun da kaji annabi alayhi salatu wasalam ya hana yin kabilancin,
na'am da kuma maganganu da dama da suke kore manufar ƙabilancin, to ai ko ba makawa za a samu illa. Kuma illoli ne ta ɓangarori kamar haka. na'am Amma ɓangare na farko shine ta ɓangaren abin da ya shafi da'awar a farkonta. na'am Tun a farkon da'awar, annabi alayhi salatu wasalam da ya bayyana da'awar, sai wasu daga ciki suka ga irin su Abu Jahal, na'am idan muka yadda cewa annabi ne, to ai darajar kabilarsa za ta ɗaukaka, mu kuma tamu za ta yi ƙasa. Dan za a zo a ce ina annabi a cikinmu ba mu da shi. Wajen ciyarwa sun ciyar mun zama kunnen doki. Wajen taimakekeniya sun taimaka mun yi kunnen doki. Wajen jarumta suna da jarumta, muna da jarumta. Amma kwatsam yau a ce ga annabi a cikinsu, to mu kuma ina namu annabin, ina za mu je mu nemo. To kaga sai illar ta fara harbar musulunci a matakin farko, sakamakon suna ɗauke da wannan damuwar a cikin zukatansu. To haka lokacin da aka yi wani yaƙi da ake ce masa harbul fijar. na'am Harbul fijar an yi annabi alayhi salatu wasalam yana matashi. Kuma abin da ya faru, wani mutum ne da ake ce masa An-Nu'man bin al-Munzir. Mutum ne wanda yake sarki ne a Hira, lokacin Hirar tana ƙarƙashin wasu jama'u wanda ba musulmai ba. To yakan ɗaukar kayan kasuwancinsa ya bayar. A je a yi masa kasuwanci zuwa Suku Ukaz. Suku Ukaz ita ce ta dai garin Makka. Sai ya zo a sayar masa, sannan a dawo masa. To kaga ai tazarar, wannan yana wancan gari, kuma za a ɗauko kayan haja a kawo ta har Makka, ai kaga tazara ce mai nisa sosai. wanda wannan tafiya za ta buƙaci jarumi, gwarzo, mai kima, mai mutunci, ba ɗan rigima ba. na'am To wanda ke yi masa harkar sai zamto baya nan. To sai yake cewa mutane, akwai mutum biyu tare da shi, akwai wani da ake ce masa Albarrag Biddad, na'am akwai kuma wani Urwa. na'am Sai ce waye wanda zai iya ɗaukan min kasuwanci na ya gitta cikin dukkanin larabawa ya isar da hajar a saya. Sai shi wannan Albarrad sai ce shi zai. To Barrad ɗin nan kuma ɗan ta'adda ne, ya saba da tare hanya, ya kwace dukiyar mutane, ya yi abubuwa iri daban-daban. Sai ce shi zai, amma iya ƙabilarsa kawai, ƙabilar Kinana, cikinsu kawai zai iya shiga da kayan. Sai ce ni so nake wanda zai shiga da hajata cikin larabawa duka. na'am Urwa yana zaune sai ce to ni zan iya shigar maka da ita haccan. To kaga yanzu shi wannan zai ga an tankwaba hannunsa. ƙwarai. Sai ce Urwa za ka iya shiga da hajar har cikin ƙabilata? Ya ce cikin larabawa ma duka gaba ɗaya. To shi wannan magana ba ta yi masa daɗi ba. Sai da aka ba wa Urwa hajar ya fito, sai ya je ya tare shi a hanya ya kashe shi. Wannan yana ƙabilar Qais, wancan yana ƙabilar Kinana. na'am To da wannan abu ya faru, la mahala ya san sai an ɗau fansa. na'am Sai je gaya wa ƙabilarsa cewa to ku shirya fa, na kashe wani ɗan Urwa, ɗan ƙabilar Qais, kuma na san ba makawa ƙabilarsa za su ɗau fansa. To wannan abu sai yasa suka shirya, shi kuma sai gudu. Suka shirya tawaga aka hada, kuma wannan shine abin da ake hange cewa idan aka bari wutar kabilanci ta yadu cikin mutane, wani ya ce fa innal harba fa innan nara bil udaini tuzka ko tazka fa innal harba awwaluhu kalam. Ita wuta, wannan itacen da wannan zaka zo ka hada, in ka kunna sai ta kama. Yaƙi kuma ana fara shi ne daga magana, cacar baki, wannan ya zaga, wannan ya rama, to kafin ka ankare sai matsala ta yi yawa, kamar yadda muka gani tsakanin wayannan. To shi kenan sai aka fara yaƙi, aka yi ta yaƙi sai da aka yi shekara ana yi. Da suka gaji suka ce to za su dawo shekara mai zuwa. Shekara mai zuwan aka dawo aka ƙara gwabzawa, aka yi ta yi. Manzala Salama yana tare da su a cikin Madina, shi bai fito ba, a cikin Makka afwan. Bayan an gama sai wani ya ce a zo a yi sulhu. To cikin sulhun da za a yi, ya za a yi wanzar da sulhun, sai aka ce a duba waɗanda aka fi kashe musu mutane. Ka kaddara waɗannan an kashe musu 50, waɗannan an kashe musu 40. To waɗannan da aka kashe musu 50, to za a ba su diyar mutum 10, tunda su ma sun kashe 40. To da haka za a daidaita, haka aka yi sulhun. Annabi alayhi salatu wassalam yana cikin su a lokacin, kuma ya ji daɗin abin da aka yi dan an yi sulhu. To shi yasa ya yi amfani da hanyoyi daban-daban wajen gyara al'umma. Sannan illolin suna da yawa kamar da na faɗa. Daga ciki, idan ka kalli lokacin da musulmai suka yi hijira daga Makka zuwa Madina,
ai an fara 'yan Madina suna jin cewa su 'yan Madina ne wasu daga ciki, wasu kuma suna ganin a'a. To haka aka fara har sai da ta kai annabi alaihi salatu wasalam ya rika ce musu da'uha fa innaha muntina, ku bar wannan maganar kabilanci. Dan wani ne cikin mutanen Makka ya taba dan Madina, na Madina ma ya rama, wancan ya daga baki yayi kururuwa, ina jama'ata, wancan ma yayi. To kaga daga nan sai yaki ya so ya farki a tsakaninsu, sai manzo Allah sallama ya hana ya ce ku bar wannan abun fa innaha muntina, abu ne mai wari, an bar wannan, an cire hannu. To kaga wannan illa ce da tana bibiyan addinin, ba dan an samu jagora ba da ta yi nisa. Sannan ko bayan wannan in ka kalli daular Umayya, daular Umayya yana daga abin da ya tasiri a cikin ta kabilanci, domin su farko duk da sun yi aikin alkhairi sosai, Allah ya saka musu da alkhairi, amma sun takaita iya al'amura ya su larabawa. Wannan yana daga abin da ake dan tuhumar su da shi. To amma ta wani bangare kuma ka iya yaban su akai. To sai suka takaita abin anan. To aka tafi sanda aka yi kokarin kifar da daular, ai wa'anda ba larabawan bane suka kifar da ita. Saboda da daular Abbasiya ta tashi sun haɗu da mutanen Khurasan da mutane iri daban-daban, aka taru ƙabilu. To su ne suka zama sojojin daular Abbasiya ƙarƙashin jagorancin wani Abu Muslim al-Khurasani. To kaga suna da jin ƙaiƙayin su ba a sa su ba, to bari ma su barar. Haka aka barar da daular Umayya a lokacin. Ita ma Abbasiyan da ta tashi irin abin da ya cika da ita kenan. Duk da su sun ja musulman, to amma akwai mas'ala ta khalifanci. Khalifanci lokacin Harunun Rashid. Harunun Rashid ya haifi 'ya'ya guda biyu a daular Abbasiya. Akwai Muhammadul Amin, akwai Abdullahi al-Ma'mun. To wayannan biyun su ne wasu taurari. To amma sai dai ɗayansu mahaifiyarsa ba balarabiya ba ce. Mahaifiyarsa ba balarabiya ba ce. To kaga mutuniyar Barmak ce, irin albarmakiyun. To sai aka zauna da ita a matsayin baiwa. Sai Allah ya kaddara ya kusance ta, aka samu juna biyu. To kaga ba zai watsi da ɗan ba. Sai zaunar da ita a cikin masarautar a matsayinta na matarsa ko uwar 'ya'ya, ummul walad. To ɗan sai ya taso. To wai ka san shi ma sai da ya ci karo da wannan matsalar. Shi Muhammadul Amin Balaraba ya samu matsaloli, ya kasa yin abin da ya kamata. Ƙarshe dai rigima ta zo, wannan kabilar da wannan su shigo, aka yi ta yi har sai da ɗaya ya kashe ɗaya, aka datse kansa. Wanda wannan illar Imam Abu Hanifa, Allah ya masa rahama, da ya zo yana magana akan daular Abbasiya, ya ce farko mun yi muku kyakkyawan zato, amma daga baya sai muka ga kuna ta zubar da jinanan mutane, rigingimu nan da can nan da can. To shi yasa kabilanci duk inda ya shiga, to zaga ya haifar da illa. Kuma a ƙarshe akan wannan gabar, ko yanzu ka kalli ƙasar Siriya a yanzu, kuma ma ko kafin Siriya, Yaman, tsakanin Husiyun, su Larabawa 'yan Hutsu da Tutsu din, in ka kalli yanayin alaƙa, zaga alaƙa ce wacce take ba ta da kyau, kuma kowanne ƙabila ce. Wannan Husiyun da sauran Larabawa haka suke. In ka zo na Afirka, Hutu da Tutsu da ake faɗa su ma, kaga su ma suna da wancan Husiyun da sauran Larabawa. To haka ƙabilun suka ci gaba da rigingimu a tsakaninsu. Kuma ko yanzu a ita Siriyan, wancan a Yaman kenan. A Siriya idan ka kalli bayan an hamɓarar da gwamnatin Bashar, yanzu ba ga wasu sun zo sun kafa gwamnati ba? To ka san a yanzu haka suna da barazanar sha'anin ƙabilanci ya fara shiga? Akwai wanda suke ganin cewa su Alawiyun ne, wannan kuma suna ganin su Umawiyun ne. Kaga yanzu za a fara kenan. To kuma har yanzu abin yana nan, yana wutar ta dan fara ci, amma malaman musulunci suna ta magana akai. To dai wannan a takaici zai haska mana yadda tasirin kabilanci yake rusa al'umma, ya rusa tafiyarta, ya kifar da ita. Dan haka baya tare da mu duk wanda ya da'awar kabilanci. Yace laisa minna man da alil asabiyya. Allah ta'ala ka samu dace. To jama'a masu kallon, kada kuma ce muna tare da Abu Abdullah Sheikh Malam Rabiu Al-Misri a cikin wannan tasha tamu ta Hausa Fulani TV show. Za mu dan huta kaɗan kafin mu ci gaba. Allahu ya so hanta da jini Hausa Fulani ba rabuwa. Allahu ya so
hanta da jini Hausa Fulani ba rabuwa. To jama'a barkanmu da dawowa. Kar ku mance kuna kallon mu daga wannan tasha ta Hausa Fulani TV show tare da babban bakon. To malam, wace illa da fitina kabilanci zai iya haifarwa a arewacin Najeriya saboda wasu ƙungiyoyi na wasu ƙabilu da ake ta ƙoƙarin ƙirƙira waɗanda su ba ruwansu da addini sai ƙabila ko ƙabilanci? Wannan tambaya ce mai matuƙar kyau, kuma musamman a waɗannan ranakun da muke ciki. Rigima akan matsaloli na Hausa zalla ko Fulani zalla, wannan rigima ce da lalle masu hankali su ɗau mataki akan ta da wuri, domin illoli ne za su biyo baya kamar haka. Da al'ummar da Allah ya haɗe su waje guda, wani ya ce yau zai zo ya raba su, kasan ku ya ɗora wa kansa aiki, don kai ba kai ka haɗa su ba, to kuma ta ya za ka ce za ka raba? Kaga ya ɗauko aiki mai girma. Sannan su wa'annan ƙabilun ko da sun bambanta ta ɓangaren suna, ka ce wannan Hausawa wannan Fulani, to amma da ɗaɗɗiyar alaƙar da ta haɗa su da yadda suka curu suka zama abu ɗaya. Ko yanzu ka ce kana so ka ware wanda yake ba Fulatani zuriyan da Bahaushe zuriyan, to sai ka yi da gaske sosai, don za ka samu jina ne na ta jinin wannan ya shiga cikin wancan, wannan ma ya shiga cikin wannan. To don haka a lokacin da Allah ya wannan haɗin, ka zo ko wani ya zo ya ce zai yi ƙoƙarin rabawa, to za a samu matsaloli kamar haka. Matsala ta farko ta ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa. A zamantakewa, idan al'umma suna zaune da juna lafiya, za ka ga suna ba junansu kariya, suna agaza wa junansu, suna mutunta junansu, suna taimakekeniya tsakaninsu. To idan wannan wutar fitinar ta yi ƙarfi, to kaga dukkanin wa'annan ababen za a rasa su, gaba ɗaya za a rasa su. Kuma ma ai ko a ƙasar nan idan ka kalla, akwai ƙabilu ne, yanzu misali a jihar Nasarawa, da magana nan da Hausawa suke cewa wai abin da ya ci doma ba zai bar aure ba. To yanzu da doma da aure din wayannan kabilu ne guda biyu, wannan arago, wannan kuma kace jukunawa da wasu katsinawa haka a cikin su. To haka suke rayuwa, amma kuma sai Allah ta'ala ya alakanta su. Kai da jin magana cewa abin da ya ci doma ba zai bar aure ba, yana nuna maka haɗakar su da curuwar su a waje guda, da auratayyar su, da mu'amalolin su, da zamantakewar su. Haka suke. To haka su ma Hausa Fulani Allah ya alakanta su, kuma alakar su sai ta fi tsawo. To kaga ta ɓangaren zamantakewa, idan aka ce wannan wutar ta ruru, to yanzu an raba wannan Hausa, wayannan su ne Hausawa, wayannan su ne Fulani, Hausawa zalla Fulani zalla. To ga ƙalubale, ban sani ba ko za ka iya warware wannan. Yanzu sai muka ce da Allah nemo mana ba Fulatani ko Bahaushe, kai afwan zuriyan, wanda babansa kakansa, ka kawo mana mataki biyar wanda dukkaninsu Hausawa ne. Ce to misali ni in ce maka mahaifina Abdullahi, mahaifinsa in ce maka Musa, mahaifinsa in ce maka Adam, na samansa in ce maka abin nan Idrisu. To kaga daga nan, to saman fa an manta. To yanzu duk wani Bahaushe da zai zo ya ce maka shi Bahaushe ne zalla, a ware Hausawa zalla, to daga kalubalen da za a fuskanta, ina tsatsan ya tike. In ka fara mahaifinka, kakansa, na samansa, to zuwa gawa za ka tsaya, to can kuma ba ka barwa su, can ya suka rayu. To kaga ai babu ma lissafi cikin wani ya zo ya ce zai ware abin da ba shi ya hada ba. Sannan illa ta biyu da za ta faru karkashin wannan shine za a samu illar tattalin arziki. Illar tattalin arziki, kaga su dai Fulani an san su da kiwo, su kuma Hausawa an san su da noma. To sai ya zama da suna rigima a tsakaninsu. To ina makiyayi zai samu ya gitta da dabbobinsa? Sai dai ya koma can ungurmin daji ya tsaya. Manomi shi kuma ina zai samu ya yi noma, ta yadda idan ya je noman wasu zo su ɗauke shi ko su zo su kashe shi. To wannan zai haifar da cima baya ko koma baya sosai a cikin al'umma. Kamar yadda kuma aiko a irin ranakun nan muna gani. Jihar Zamfara wurare nawa ne aka daina yin noma? Da yawa. Ka gani Katsina wasu wuraren an haƙura an daina. To kuma wancan burbushin abin shine ya haifar da wannan. Sannan kuma sai ba a yi noma ba, ba a yi kiwo ba.
to ta ina za a samar da abin da za a samar? Ko dabbobi a layyan nan da aka yi, ka kalli yadda dabbobin suka zama. Sakamakon Nijar ta tsaya a iya matsayinta ba shigo da dabbobi, to su kuma makiyayen mu ga inda nasu dabbobin suka tsaya, kaga sai dabbobin suka ƙara hauhawa. To idan aka ce makiyaya kaf an ƙarar da dabbobinsu, to ya za su? Kaga an rushe kenan. Manoma su ma haka an rushe kenan. To kaga ta fuska ta biyu ta bangaren tattalin arziki. Sannan fuska ta uku shine ta bangaren abin da ya shafi shugabanci. Shugabanci. Kaga Hausa Fulani su suke tafiya bai daya, in aka ce arewa su ake fara kallo a arewa. To idan suna rikici a tsakaninsu, suna da damar da za su kawo ɗan takarar da zai kai labari? Saboda suna rigima za a ce ba za a yi zaɓe a ƙasa ba? Haka aje su gefe za a yi. Sannan abin da zai ta faruwa can ya je ya faru. Su kuma nan an ware su, an haɗa musu ko an basu cikin rigima an kyale su. To wa gari ya waya idan hakan ya auku. Kaga illa ce mai girma ake ƙoƙarin dasawa al'umma. Sannan kuma haka zalika in ka zo ka kalli ta ɓangaren addini. Ɓangaren addini. Addini ya haɗe mu bai ɗaya. Kamar yadda muka ji wa'ancan ayoyi da hadisai da Annabi alayhi salatu wasalam ya kulla alaka tsakanin musulmai. Kai har akwai kabilar fa da aka zo aka same ta, suna an zo za a yaƙe su, kabilar Khatham. Kabila ce wacce tana tare da Bajila da Bahila, suna bautar gunki daya a lokacin. Da aka zo aka same su za a yaƙe su, an fara yaƙin, sai wasu daga cikin su sai suka yi sujada. Jarir bin Abdullah shine kwamandan yakin, sai ya afka musu. Sai da aka zo aka gane daga bayan manzo sallama ya tsawatar masa, me yasa kai haka? Kaga yanzu ba a kalli kabilar ba. Saboda addinin ne ya hada su. Sai manzo sallama ya ce to a ba su rabin diya na abin da aka kashe musu. Da kaga to idan aka taba, aka ce kabilancin zai tafi, to za a taba addini. Za a taba. Akwai wani sahabi da ake ce masa Ri'iya. Ri'iya al-Juhani. Shi ma wannan sahabin haka aka yi da shi, mutum ne wanda yake mai kwazo da sauransu. A farko manzo Allah sallama ya aika masa wasiƙa a fatar dabba. Da aka yi masa wasiƙar, kawai sai ya ga wasiƙar sai mai da ita guga, ya rika ɗiban ruwa a gidansa yana amfani. Manzo Allah sallama ya ji labari ya ce to a tunkare su. Da aka je sai ya gudu a tsirara, ya bar garin a tsirara. Ya zagaya garin Essa da take aure, ita musulma ce, ta bashi wani mayafi. Sannan ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam, ya nuna ya musulunta, gashi. Da farko ya ce a yi masa mubaya, Annabi ya janye hannunsa. Ya sake miƙuwa, manzo Allah sallama ya janye. Sai da aka yi sau uku. Waye kai? ya ce ni ne wane. Ya ce to ga wane ɗin nan da muka ce ga saƙonmu ya yi amfani da fatar ya mai da ita guga da sauransu. Ƙarshe dai aka karɓi musuluncin, kuma aka mayar masa da dukkanin abin da aka karɓa a hannunsa. Kaga ba a kalli ƙabila ba, ba a kalli kaza ba. To idan wannan fitinar ta auku, Allah ya tsare, Allah kuma kar ya ba su dama. Idan ta auku, to wannan na nuna maka musuluncin ma yana cikin matsala. In ka kalli Maiduguri sanda aka fara, ai kaga Maiduguri bare-bari ne da shuwa da 'yan tsirarin ƙabilu dai da suke tare da su. Da aka fara rigimar Boko Haram, kaga ai rigimar ta ci mutane saboda akwai itikadin addini a ciki. Amma ba ta yi tasirin tarwatsa al'ummar mu ba. Amma wannan ta Fulani, kalli yadda ta fara faɗi. To ga wasu a daji suna tattara mutane su ɗauka. Ga wasu kuma a cikin gari ba su ji ba, ba su gani ba, an ce kuma su ma 'yan uwan wa'ancan ne. To kaga daga nan za a fara. In takaita maka, akwai wani gari da wani cikin yan uwa yake bani labari dan wajen, yace su sun sa wa kansa halin wai sun daina shan nono, tunda nono na shanu ne kuma Fulani ne suke abin nan, sun daina shan nono. To wa gari yawa ya an ka daina shan nono na Fulani ne kawai, to kai ma kana iya samu. To irin waɗannan ababen in suka yi nisa, to za su iya haifar da mummunar alaka tsakanin al'umma, musamman kuma a cikin ƙasar nan. Sannan abu na ƙarshe da zan ƙara maka a wannan ɓangaren na matsalolin illar da za ta haifu a ƙasar. Duk wanda yake zaton cewa Fulani da Hausawa ake so a haɗa su rigima, iya su ne kawai, to ya yi kuskure. Ya yi kuskure. Saboda idan aka gama da Fulani da Hausawa, to ina mai tabbatar maka za a zo a ƙara ƙirƙirar matsala tsakanin ko dai wa'ancan
na Nasarawa da muka ce tsakanin kabilar abin nan Alago da su wa'ancan to za a zo a haɗa su Jukunawa. To daga nan su ma saboda su ake a tsitsinka jama'a, su mabarnata ba sa yin bacci, ba sa son a zauna lafiya sai sun haifar da rigima. To kuma idan aka gama ko tsakanin Hausawan, ina mai tabbatar maka sai an zo ana cewa to wannan ba Sakkwace ne wannan ba Kano, sai an haɗa wata rigima a tsakani da za ta zo ta haifar da damuwa, saboda yankin da al'ummar ake so ta ɗaiɗaici. To da ta yi haka addinin ya watse, manufarsu kenan, kuma Allah ba zai cika musu gori ba. Sannan kuma ƙarƙashin wannan ɗin ka yi haƙuri, in ka kalli su Fulani a yanzu da kaiwa da kawo wasu da motsinsu da jagororinsu, sai aka ce to a cire malaman Fulani. Kana fahimta? A cire malaman Fulani a ƙasar nan, su ne kawai gefe, malaman Hausawa ziryan a gefe. Me kake tunanin za a samu? Za ka ga wata al'umma za ta kasance kenan babu wasu malamai da yawa a cikinta da aka sani sakamakon annarki, ko wasu suna zaune a zaurka. Dole sai an yi aikin ɗago su sannan, to kafin kuma a yi wannan aikin kaga an ja lokaci mai girman gaske. Kuma wannan shi yasa suka fara da Shehu Usmanu. Ya ishe ka abin takaici ka ji wani ya kira Shehu Usman dan Fodiyo ya zaga. Wannan wato sai ka rasa gane me ke damun kwakwalen mutane. To da an yi wannan an rusa abin ta nan, to me ya rage? Kuma za ka ji ko masu da'awar wannan abin cewa a yi Hausawa zalla, su Hausawa ne. To da ka kalle su sai ka ga ba Hausawa ba su da wasu jagorori ne sai irin wa'annan. Kaga akwai nagartattu suna nan, to amma me yasa sai wa'annan ne suke dakon fitina, suke kokarin rura wutar, wasu su ma ba sa kasar, suke ta haifo rigingimu nan da can nan da can. Kaga idan kasar ta ya mutsi dama ba sa ciki, ko in ma suna ciki za su iya tsallakawa su fita. To shikenan al'amari ya lalace. Za ka zo ka kwaci masarautar Kano ka ce to ai yanzu kaza kaza, su ma sun riga sun haɗe. To wanne za ka cire a cikinsu? Za ka zo ka kalli masarautar Katsina ko ta Sokoto, to wanne za ka kawo? Wannan rigima ce, aiki ne mai girman gaske. Bahaushe an san shi da haƙuri, an san shi da juriya, an san shi da yaƙana, an san shi da fawwala al'amari zuwa ga Allah. To shi yasa haka ake zaune. To kuma wannan alkhairi ne, ba wai kaskanci ba ne, alkhairi ne. Dan duk wanda zai faɗe ka ya faɗe ka da alkhairinka, to ka ci gasa. Shi kuma Allah ta'ala in za a shiga aljanna yana kallon ayyukan mutane ne ba kabilarsu ba. Allah ta'ala ka samu dace. To Allah ya saka da alkhairi Sheikh. Mun yi saurari tattaunawa da babban bakonmu, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan malam idan muka ƙara gayyata shi wani lokaci zai amsa gayyatar mu. To masu saurare, ya ku iya ku comment ko ku tambayoyi ko kuma ƙarin haske a game da ilimi mai zurfi mai yawa wanda muka samu daga wurin malam. Kuma kada ku mance ku sharing, ku subscribing ma wannan tasha tamu ta Hausa Fulani TV show, domin a ci gaba da gudanar da ayyuka, kuma a ci gaba da gayyato muku malamai da masana a fannoni daban-daban. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Allahu ya so hanta da jini, Hausa Fulani ba rabuwa. Allahu ya so hanta da jini, Hausa Fulani ba rabuwa. Sadarwa jiki da jini, rana da wata, hasken Allah ba sa rasuwa. Hausa Fulani ba rabuwa.